da alkhairi. Hey! Yawwa! Sai murtala kadage. Sai murtala kadage. Fatan mulki ka goge. Na ce ku faɗa. Na ce ku faɗa mun mar. Mazajenmu da matanmu. Yayanmu da tsofinmu. Kannunmu da yayunmu. Sai murtala kadage. Na ce muku hayya mana. Tokai tokai. Sai murtala. Na gaida da kadage. Dan kairi ya dage. Aikinsa tilitari. Kuma ya cike buri. Mulkinka da alkhairi. Baka da nufin sharri. Mun gode. Sai murtala kadage. Yankinmu wa dalgarku. So kai mana maimaici. Cancan talakawanka. Mun yi kira ka amsa. 2007 yankinmu wa dalgarku. So kai mana maimaici. Sai murtala. Yaranmu da manyanmu. Hausanmu fulaninmu. Kiristanmu musulmanmu. Na bure mun samu. Farautarmu akwai kamu. Yau na burada mu. Sai murtala kadage. Sai murtala kadage. Yankinmu dalgarku. So kai mana maimaici mulkinka da alkhairi. Yankinmu dalgarku. Sai murtala kadage. Yankinmu dalgarku. So kai mana maimaici mulkinka da alkhairi. Na gode. Sunan Allahu Rabbu sarkinmu gwanin iko. Sarki ilahu kai ne kai yo mako. ADAMSI zan waka ya Rabbu ka bai iko. Bakin makiya na doki in kai su a can loko. Allahu wa ya Rabbi ga murtala kadage mai san talakawa ne. Yankinmu dalgarku. Manzon tsira rasulu kai za na kira nura. Haske rasulu kai ne fa uban zara. Malai da sahabban kasu ma duka ajira. Na damke san kada manzo na niken sura. Dafawa uba namu. Ga murtala kadage mai san talakawanmu. Mai kishin al'umma. Na zo da salon waka zan wage gwani namu. Yankinmu dalgarku muna murnar mun samu. Mai kishin al'umma mai san talakawanmu. So kai mana maimaici kai ne mai kaunar mu. Aikin katili tare alkhairi mun samu. Ai tabbas mun samu. Na gaida uba namu. Ko sun so ko sun ki zancen talakawanmu. Kadage da alkhairi kowa ya ci ya samu. Ka firgita dan kuka da baya jin tausanmu. 2007 nan ne zai sha kamu.
hali na mutum jari ya aikata alkhairi zai gan shi a kundinsa. Kai ne dodon o'o dan majalista namu sai kai mana maimaici. Ina kunke mutanenmu na ce ba ku bar bacci. Tafiyar mu da NPP an san ba mu lalace. Mun damke gaskiya an san mu akwai naci. Da an gan mu an san mu, da an je mu an gane an san kwa da bambanci. A yankin mu dilgar ko ina kuke masoyan mu mutanen mu irin namu. Irin namu kamar namu zan ce ba masoyan mu. Kamar talaka dage kun san kwaya na san mu. Kamar talaka dage shi ne fa zabon mu. Tutun zato sabu shi ne fa kudi namu talakawa ku zo. Ni ne fa ADAMSI MK ne dangar. Yaran bugunin mulki kai ne kake ban iko. Kawakar ka dage nasarata in taku. Ina kuke siya gwargwale zance fa da ya duku. Ni dai fa gwalina sai murtala ka dage mai san talakawan mu. Ashe na gode babban yaya namu kamsulla yankin mu ko sami ko karfo na burin mun samu. Yau na burada mu babban yaya namu mu sami ko karfo kamsulla yankin mu kamsullan delta mu ADAMSI ne naku me yin wake naku. ADAMSI dan garko yanke na fulanin ku. Na gode ga hanya ta buɗe na duk jama'a tamu. Sai murtala ka dage sai murtala ka dage yankin mu dilgar ko so kai mana maimaici mulkin ka da alkhairi.